shi ne yake aiki a wata jiha, ya je aiki yana kwana 3 ya dawo gida wurin iyalansa. A nan tambaya cewa ya je kwana 3 wurin aiki da yake zuwa duk sati yana halitta kasar. Tambaya ta biyu kuma ko an sa ɗaya cikin ya ce tambaya ta biyu, wannan mai tambaya ta biyu shi kuma yana tafiya wani gari neman kuɗi, can garin da ya je neman kuɗi zai iya kasar. Sai kuma mai tambaya ta 3, malam kwanaki nawa ne ke ɗaukar mutum ya bar ƙasar ya dawo cika sallah ya yi tafiya. Sai tambaya ta ƙarshe duk ƙasar ya ce malam, mace ta ce malam ta yi aure ne a wani gari amma tana aiki kuma wani gari daban. Garin su take aiki amma mijinta na wani gari, tana zuwa ta yi sati 2 inda mijinta, ta dawo gidan iyayenta inda take aiki ta yi sati 2. Ta ce ya halatta idan ta dawo yanzu inda iyayenta su in taka aiki ta yi kasar. A kasar ana yin ta ne ga mai tafiya. In tafiya matafiyi ake ce maka za ka yi kasar a kan kauli mafi inganci, ko kwana nawa tafiya ta ɗauke ka, amma in ana ce ma matafiyi. Amma wanda ka aiki wani waje ba matafiyi ba ne, za a ba shi abin da ake ce ma permanent and pensionable offer. Aga offer ce ta ce permanent, wata nan kake zama dindindin. So mai aiki ba kasar yake ba. Wani mai aiki ma in ya koma wani gari da aiki, to ma a garinsu na asali ma zai yi kasar don ya bar garin gaba ɗaya ya koma can. Akwai mutane da ke samun aiki daga Sokoto su koma Abuja, daga Kano su koma Abuja, daga ƙarshe ɗiyansu da jikokinsu duk Abuja ake ɗaura musu aure, can suke gida su da wama can. Sai kasance ba su da kowa nan, in sun zo nan za su yi kwana 2 su tafi lokacin suke ƙasar. To duk wanda yake da aiki yake a waje ko kasuwanci yake da shago ne, to ba wanda ya tafi da niyyar yana da son ya dawo bane zai dawo. Ya tafi da niyyar bida ta kai shi. So irin wannan bai cincinta ya yi kasar ba, sabanin wanda ya je karatu. Wanda ya je karatu ya je ne shekara kaza zai gama, zai dawo. Ya je ne diploma ce shekara 2, ya je ne digiri shekara 4, ya je NYSC shekara 1. Amma wanda ya je aiki ya je ne ya zamna, ya gama aiki ya dinga ansar pension da gratuity. Sai haka ba magana dawowa ce yake ba. Haka wanda ya je kasuwanci ya je zama ne kawai, ya je ya zamna ne, daga nan iya jikoki a yi. Haka waɗannan duk ba su kasar. Kima wannan matan ba za ke kasar a wajajen guda biyu ba, amma za ke kasar a hanya. Sai kasance mutum na kasar a hanyar zuwa da hanyar komawa. Wallahu ta'ala Lokaci? shi ke nasa mutum. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum.